Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana wannan sharadin وجد عليه أمة من الناس يسقون وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير wannan sune sharuɗan guda biyu na farko kada ai cakuɗa la nasqi hatta yusdira ri'a na biyu ya zama akwai daruran bukata na fitanta ce wannan karatun ko ce wannan aikin wa abuna shehun kabir kaga ba su fito sun yi wannan aikin ba sai da abuna shehun kabir wato wanda ya kamata ya zo yi wannan kiwon dabbobin ya shayar da dabbobi yana da rauni ba ya da ƙarfin da zai iya yi kaga barura da kuma a ka'idan shari'a akwai abubuwa da yawa da ake cewa ajiye bukata a matsayin barura saboda haka ba muna nufin sai abu ya kai mustawan barura sannan mace za ta fito ce karatu ko ce aiki ba a'a idan ya zama ma yana mustawan haja amma dai wannan duka mustalahat ne wanda bayanin suna da faɗi to idan ya zama haja ce ta jama'a gaba ɗaya to malamai suna aje ta a matsayin darura saboda haka yanzu lalle akwai wannan haja din ta jama'a gaba ɗaya na mace ta yi ilimi mace ta yi aiki ayyuka ɗaiɗaiku wanda akwai bukatun su amma akwai ayyukan da ba bukata kwata-kwata in ta yi kawai dai ta yi ne don tana bukatan kuɗi ba haja bace wanda shari'a take itibari ina fatan mun fahimta kuma shi yasa za galiban idan aka yi wannan aka fita don wannan aka yi wannan to za ka samu an kuma wofintar da wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙa da shari'a kuma ta buƙatar wa macen shi ko misali kila ka samu haƙƙin kula da 'ya'ya ko haƙƙin kula da mijin shi kan shi wanda yana daga cikin ibadanta ta kula da shi ta sanya masa sakina ta sanya masa kwanciyar hankali da sauran abubuwa ko kuma ya haifar da wato ya ɓatar da kishi wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun san abin da ya faɗi akan mutumin da yake da youth mara kishi ko ya zama baya kishi inda zai zo ma ya ga iyalinsa za su je wani retreat ko wani workshop da ita da wani abokin aikinta ƙila yana tukawa ma ko ya biyo gida ma ya mata lift ya biyo gida ya ɗauki iyalin shi wannan ya bata lift su tafi wani conference ko wani workshop ko wani taro ba zai damu ba to wannan rashin damuwar rashin addini ne ba wai burgewa da wayewa ba ne rashin addini ne ko kuma abin da bai gaza wannan amuni ba in bai fi shi ba ya zama an cire yarda tsakani rayuwar an maida ta tana ginuwa akan zargi shikenan yana zarginta da wane tana zargin shi da wane yana zargin wane yana da mummunar mu'amala da iyalinsa tana zargin wane yana da mummunan mu'amala da mai gidanta wance tana da mummunar mu'amala to duka waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da shari'a yasa ta sanya wannan dabit ɗin na abin da zai sa zai yoyu mace ta fita ta shiga cikin maza to amma har in ta shiga ɗin ma to babu cakuɗa na jiki babu cakuɗa babu gogayya na jiki babu halwa mace ta keɓe daga ita sai namiji babu waɗannan abubuwan